Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so da zan yi mana bidiyo ne sakamakon wata tambaya da ɗan uwa ya min ita kamar haka, yake cewa don Allah injiniya ta yaya zan rufe nambata da ke cikin Facebook ɗina ta yadda ba wanda zai riƙa ganin Facebook ɗina duk yayin da ya shigo cikin profile ɗina. To don ganin yadda za ka rufe nambarka ya zamanto shi kai kaɗai za ka riƙa ganin nambarka a cikin Facebook ɗinka yayin da ka shigo cikin profile ɗinka, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo sau da ƙafa don ganin yadda za ka rufe nambarka yadda ba wani wanda zai iya shigo cikin profile ɗinka ya ga nambar wayarka har ya ɗauke ta ko yi wani abu da ita ko kuma ya ce zai kira ka da ita. To don ganin yadda za ka rufe ku biyo mu cikin wannan bidiyo. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan don Allah ɗan uwa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana. Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan. Sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan, wannan shi zai baka dama sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗan uwa mai albarka, kamar yadda kai wannan tambaya kake so a nuna maka yadda za ka rufe nambarka yadda babu wani wanda zai iya shigo a cikin profile ɗinka ya ga nambarka har ya ɗauke ta ya kira ka ko kuma ima wani abu da ita. To da farko dai za ka shigo cikin menu ɗinka, bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan ka lalubo application ɗin naka na Facebook kamar haka, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Sai ka taɓa Facebook ɗinka ka shiga kamar haka. To Facebook ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama za ka ga wasu layika guda uku, a wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku ɓangaren hannun damanka daga ƙarshen sama. To sai ka taɓa su ka shigo kamar haka. To kana taɓa su ka shigo kamar haka, idan ka dubo idan ka yo sama haka za ka ga wani guri na an rubuta setting, to sai ka taɓa setting ɗin ka shigo kamar haka. To setting yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka yo sama, idan ka yo sama ga wani guri na an sa how people can find you and contact you, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka sai ka yo sama, bayan ka yo sama ga wani guri na an sa people with your phone number. Shi ne ta yaya kake so mutane su yi mu'amala da phone number ɗinka, ko kuma ta yaya kake so phone number ka ta kasance in mutane za su riƙa mu'amala da ita. Ga wani guri nan daga ɓangaren damanka da alamar kwaɗo ga shi nan blue daga ƙarshen people with your phone number ɗin, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, ga shi nan za su baka zaɓi, ga zaɓuɓɓuka nan sun baka guda huɗu. Zaɓi na farko suka ce possible connection, suka ce people who have your phone in the contact. A zaɓi na farko ga shi nan suka ce waɗanda za su iya, idan wannan zaɓin na farko kake so shi ne ga shi nan suka ce iya mutanen da suke da nambar wayarka su ne kawai za su iya ganin wannan nambarka a cikin Facebook ɗinka yayin da suka shigo cikin profile ɗinka. Idan ka yarda haka kake so, iya waɗannan ne. To idan ka duba daga ƙarshen rubutun ga ɓangaren hannun damanka ga wani cycle nan kamar zero, to sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, to kaga shi kenan ya koma ga shi nan possible connection. To iya waɗannan mutanen su za su riƙa ganin nambarka yayin da suka shigo cikin Facebook. Yayin da suka shigo cikin Facebook ɗin kenan, waɗanda kurin suke da nambarka su za su iya ganin nambarka a cikin Facebook ɗinka.
wannan zaɓi na farko kenan. Sai zaɓi kuma na biyu sai aka ce friend of friend, shine your friend of friend who have your phone number. Iya abokananka kaɗai waɗanda kake da su a cikin Facebook kuma suke da nambar ka, kake da tasu nambar su kake so su riƙa gani, idan su ne ɗin sai ka taɓa wannan zaɓi na biyun. Za ka ga wannan blue ɗin ya dawo kan nan, kana taɓa kan wannan zero ɗin ƙarshen rubutun gashi nan. Idan kuma ba shi kake so ba, to gashi nan a ƙarshen a zaɓi na uku kuma suka ce friend. Suka ce your friend on Facebook who have your phone number. Iya waɗanda kurin kake so su ga nambar ka su ne abokananka da ke cikin Facebook waɗanda kuma suke da nambar ka. Idan su kaɗai kake so su gani kuma waɗanda suke da nambar ka, to shi kenan sai ka taɓa wannan na ukun. Idan kuma duk baka son kowa ya ga nambar ka yayin da ya shigo cikin Facebook a profile ɗinka, to shi kenan gashi nan a ƙarshen ƙasa zaɓi na ƙarshe suka ce no one, shine your profile want to be suggested to people based on your phone number. To sai ka zaɓi wannan zaɓin na ƙarshe no one, ma'ana ba wanda kake so ya ga nambar ka, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka gashi nan yanzu ya riga ya nuna ma no one, yanzu babu wanda zai iya ganin nambar wayar ka sai kai kaɗai. Kai ma sai yayin da ka shigo cikin profile ɗinka za ka ga nambar taka. Amma idan ka bar shi a waɗancan zaɓuɓɓukan to wasu suna da dama da za su iya ganin nambar ka. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine yadda za ka shigo ka kulle yanda ba wanda zai iya ganin nambar wayar ka face sai kai kaɗai, ko kuma ka zaɓi wasu waɗanda kake son su kaɗai kake son su iya ganin nambar wayar ka. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo, dan Allah dai kar ku manta, idan kuma wannan shine karon ku na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.